Farauta. Farauta wata sana'a ce da daɗa a ƙasar Hausa, wanda aka gada tun iyaye da kakanni, musamman a ƙasar Hausa kamar yadda muka faɗi. Haka za ka ji wasu suna cewa idan kuma fita gida ne don zuwa kasuwa ko wani wurin neman abinci, sai ka ji sun ce mun fita farauta, wato nema. Haka kuma mata a cikin gida idan mazajensu za su fita sai ka ji suna cewa a farauto da yawa. A taƙaice dai a farauto na nufin wato nema. Amma a zahiri farauta na nufin fita daga gida zuwa daji don neman namun daji da kuma tsuntsaye da sauransu. Mafi yawancin maza ne aka fi sani da sana'ar farauta. Suna shiga daji don farauto dabbobin daji daban-daban. Ko da yake kuma ana samun kaɗan daga cikin mata masu kamar maza su fita farauta. Akan fita farauta wuni ɗaya, kwana ɗaya har zuwa watanni. Ita wannan sana'a ana fita ne ba wai kai tsaye ba, akan tanadi kayayyakin da ake yi domin farauto abin da za a farauto. Kayan da ake farautar da su sun haɗa da barandami, adda, kere, wuƙa, kibiya, baka, kwari, bindiga, gora da sauran sanduna. Akan farauto namomin daji da suka haɗa da zomo, barewa, gada, hasbiya, kurciya, tattabara da sauran namomin dajin da aka halasta ci. Mafi yawancin mafarauta suna da magunguna sosai saboda kwankwamin namun daji da kuma magungunan da suke sha don tsare jikinsu. Shirin hantsi leƙa gidan kowa ya zanta da wannan mafarauci ga kuma abin da yake cewa. Ni na yi gadon gado ne, ba a wani gun na ga ana yi ni ma na yi sha'awa na shiga ba. Don haka ita wannan harka ta farauta ba a ƙar na ɗauke ta ba. Samu ne ana yi a gidanmu na ɗauka kuma ta zama min abin alfahari a kaina. Ɗaurin jeji abu ne mai musamman, ko ba haka ba ne? Domin duk jejin da aka ce yau za a yi ɗaurin jeji ya fi wannan ba a yi ba. Za a kira mu je mu samu gidan tururuwa mu hau kai mu fito da jakanmu da muka gada mu zube a gabanmu, sannan mu samu ɗan ƙirare haka, ɗan tsagaggi haka mu tattara mu kakkarya mu sa wuta. Idan muka sa wutan nan za mu kunce wannan magani da wannan 'yan guraye da muke ɗaurin jejin nan da shi. Mafarauta suna haɗuwa da maharba da 'yan tauri su gabatar da shagulgulan biki saboda duka sana'ar takan zo ɗaya. Akan haɗa ganguna da kuma ƙaho a busa domin tada tsumi wanda ya jima yake sana'ar farauta. Wannan tsumi yakan tashi ne saboda irin magungunan da suke sha na tsare jiki domin karawa da aljanu da kuma dabbobin da suka shirya domin farautar su suma. A nan wasu mata ne da su ma suka tsumu suka ji ganga irin ta farauta, wato kiɗan kangi da ƙaho, yayin da suka ɗauki goro na suna nuna nasu bajintan a wani biki da yake wakana. Mai kallon shirin hantsi leƙa gidan kowa, wannan shine taɓa kalashen sana'ar farauta. Idan Allah ya kai mu mako na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.